lafiya, dawo da lafiya sarkin sarakunan shuwa. Sultan shuwa Arab na jihar Legas, Alhaji Umar Muhammad Gulumba, ki gudu sa gudu gagara baro. Sadaukin yaƙi, ƙauna ki gafara gabanki, ka haula maganin mai baki, wanda bai san ka ba ya cuci kansa. Sarkin shuwa Arab ga gargasa, ta shakka miki ya hangen nesa, taka da lafiya mai alfarma, naira kake farin cikin mai nema, kai da ke da waje har da tabarma. Alhaji Umar Muhammad Gulumba, mulki da dukiya kai ne a gaba, sultan shuwa Arab Lagos baba. Sarkin shuwa Arab, gatan shuwa Arab, kwalliyar shuwa Arab, gagamar shuwa Arab, sarkin shuwa Arab na gari, kashe karimi a dangari, Umar Muhammad gagara bado. Sarkakiya makwancin zaki ne kura kauce, ɗakin duhu na wanda ya shirya ne rago kauce. Kaura goje idan baushe ya zo sun zam kamar mace. Alhaji Umar Muhammad Gulumba, to da mahasada ba ka gaba, mai ado da agogon zinare, tutsun fashin jama sai saurare. Amai rama a ja ko a kware, kai sheka dawi sun shuwa Arab, tauraron dukan shuwa Arab, ga sarkin dukan shuwa Arab, majinginar dukan shuwa Arab. Allah ya ja da kwananka, Allah ya kara lafiyarka, sarki mai albarka, Allah ya kara ma ɗaukaka. Al'ummar shuwa Arab na Lagos duka sun ce na gaishe ka, rimi a dangare. Alhaji Umar Muhammad, sultan shuwa Arab gagara bado. Sarki ka bani doki nawa, ko kuma ka bani alfadari, ka ban dala ka ban sai fagadan ku ne aikin alkhairi. Da kai da sharukun sha bamban, cikin sarakai ka zama na daban, da kai nake takama, da kai nake alfahari. Na zabe ka, na yabe ka, ka cancanta na yi maka baiti ne. Alhaji Umar Muhammad Gulumba, sarki adali, na fada a ƙasa na tuba, sarki mai asali, mai dakuna da kan sakali, mai kyan ado da kyalkyali, sarkin shuwa Arab mai daraja ne, sultan shuwa Arab mai kima ne, sarkin shuwa Arab mai ilimi ne. Sultan shuwa Arab ne babban bango, ki gudu sa gudu ne, sarkin shuwa Arab gagara bado. Arab take kwaka tsoron wuta ko kaɗan, wukar fawa gatan mahauta ce su masu san da nan. Wasa ya ja da kai yanzu ya faɗi, kwanci karo da kai babu daɗi. Angon sarauniya Fatima, baban Prince Bishara Yarima, laka da lafiya a jangwallo, ko me ake a bari sai ka zo. Jirgin
sama kake mai kyata hazo, hasile ka gidan kowa, sunanka ya shige ko'ina. Kai ne na bara, kai ne na bana, ki gudu sa gudu, ka sa maza gudu. Sultan Shiwa Arab Lagos, Alhaji Umar Muhammad Kulumba. Kowa ya ƙi ka ai ma ci gumba, da ni da kai muna tare, waka yanzu na fara ma. Dole ne bai dukan matar sarkin sarauniya Fatima, matar sarkin da ta yi daban da duka matan sarakuna ce, mai kyan kwalliya ce, mai tarbiya da ilimi da hankali sannan ga nutsuwa. Matan Shiwa Arab Lagos ta zamto musu garkuwa, wasu ma gaba ɗaya sun yarda sun kira ta uwa, saboda ta share hawayensu a koda yaushe koyaushe. Idan ka zo da kukanka akwai sarauniya Fatima, za ta yi maka alfarma. Tuba nake sarauniya mai siffar wahainiya, canza kala kike koyaushe, canza kala kike koyaushe, tawisu bai kai ki ado ba. Mai kamshin turare, mai kyawun sufa, mai kyawun hali, mai kyawun zuciya. Matar Alhaji Umar Muhammad Kulumba, sarkin Shiwa, sarkin Shiwa Arab gagara bado. Kanga da kai yarima dan sarki Prince Bishara, yaro ne kai mai ilimi kuma ga basira. Allah ya sa ka gaji babanka a fannin haƙuri da taimako, Allah ya sa ka gaji mamanka a fannin ilimi da nutsuwa. Prince Bishara shalelan sarki, Prince Bishara ɗan gatan sarki. Na zo gidanku na sunkuya, na yi waƙa na rusuna, albarkacin ka babanka ya bani, in ya bani ina godiya. Saboda kai nake waƙar nan, in babu kai ya ba waƙar nan. In ban sa ka ba na ɓata komai, domin in ban sa sunanka ba, waƙar ba za ta kawo komai ba, ba za ta amfani ni ba. Prince Bishara, Bishara yarima, Allah ya ƙara girma, Allah ya baka nisan kwana. Dan gidan sarauniya Fatima, Fatima mai himma, mai taimakon mutane, mai jin kan mutane, mai tausayin mutane. Sarauniya Fatima ke ce a bara alfaharin dukkan matan Shiwa Arab na Lagos. Sun ce na gaida ke gaba daya, sun ce na gaida ke gaba daya.